Rabin jikina nakewa abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa sirri yana fashewa, abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsowa, da za a yau ta tunawa ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinka mutane, jikin zabo zane shi yake yin ne, sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne. Rabin jikina nakewa abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai daren daɗewa sirri yana fashewa, abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsowa, da za a yau ta tunawa ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinka mutane, jikin na zo neman iri ne, nemo wa hakimi iri a gidanka. Wannan yaron Hamisu ba dan hakimi bane. Gaya musu ka dinga jan mutuncin ka mana. Ina kai ina wannan zance wai na hauma. Dan shi ne fa. Me garin ya ce na san ki ce a'a. Me ya rasa? Wa rasa kuriciya ni kuma ita nake so. Ba zan ga dake aure hakimi ba. Ki zamu wanda kike so. Kika ga ya dace da ke ki aura. Ita fa soyayya da mun haka ta. Kuma ba a kaina za a kare ba kuma ba a kaina za a je. Amma ni a kanta komai sai dai in zai faru da ni ya faru, baka san irin yadda nake ji ba. Idan ruwa kake nema tsaya garanta, idan ka wuce ta ka tafi bulayi. Dabarun zuciyoyinsu sun kasu gida biyu, masu kula da ci, masu bukata ta musamman. Cakwakiya da badakala tana gudana cikin wannan shiri mai zuwar muku da taken lamba kamar haka. Birnin bukata. Birni na bukata, kowa da bukata ta sa. Birni na bukata, kowa da lalura ta sa. Birni na bukata, kowa da abin da yake so. Birni na bukata. Labari da shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa daga kamfanin AUK Entertainment. Ni ba na so a yi wannan lamari a zo a yi ta tashin hankali a gidan mai martaba ana ta fito. Kaga ba daɗi. Wato saboda ni tunda muke da ni da kai da jajayen sawu. Dauko nan mai kotan ajiye can din bai kashe ni ba. Daga je kin gabunki mai rai. Kaga wannan rai. Wallahi ba da shi ba da sai na yi kiya. Ranke daɗe ce a tsame hiya bushe a yasas. Inda wani a ciki ba. A hakan ku za a yi. Ai kamata yanda kika tare ni mun godiya. Ita ma sai ki tare take ce ta fita daga harkar mijinki. Ina ganin zai fi. Birnin bukata mai tazo gidan da shi cikin duhun kai, mai suke kwaɗayin samu yana kan madafan ikonsa. Ita wace ce, su kuma su wane ne? Dan adam fa shine zai shuka maka abu, ibi ta wani guri ituro wani ya girba.
To ta zai girba tun da ba shi ya shuka ba. Ba hurumi na kika shiga ba. Abin da za ki gani kenan. Ina mai tabbatar miki nan ba da dadewa ba sai tun kuma koma zawarci. Wallahi kin yi magana. Birnin bukata ba da umarnin shirin Ahmad A Dorai. Za ku kalli ta kan manhajar YouTube channel mai suna Rabin Jikina TV. Gani na iso. Ya kake so a yi? Ki bude motar ki turo Anisa. Idan na ganta da idona ni kuma zan sakar miki iyayen Anas. Hakan ba laifi ba ne, amma kafin sannan ina so ka duba WhatsApp ɗinka. Na turo maka da wani sako. Anisa zai zama zuwa da za a yi ta tunawa. Kai? Ina lillahi. Ya za ki bin haka Zainab? Akan wani dalili za ki kama yata? Kaga sako na ke. To ka sako iyayen Anas a yanzu nan idan kana so ka sake ganin Hafsa a rayuwarka. Sai na fita da su daga cikin kamfanin nan. Kafin nan Hafsa za ta koma gidan kakarta a raye kuma cikin kwanciyar hankali. Alhaji wai me ke faruwa ne? Ka kwance su na ce. Ya za ka ce mu saki wa'annan mutanen? Malam ka kyale ni. Kuje. Alhaji an saki mutanen nan har kalla ta lalace. Cakwakiyar mu ta hargitse. In ta rushe sai ne. Na ce ta rushe sai ne. Na fi ƙaunar ta Hafsa akan kowane al'amari da ka sani. Kuma bari gaya muku duk mutumin da ya yi wani yunkuri akan wannan abu. Kun san halina zan iya kashe mutum ba wani abu bane a komai daren daɗewa sirri yana fashewa abinda an kai ajewa a nesa zai zama zuwa da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabo jinin jiki na ba a kimanta mutane jikin zabo zane shi yake sai da su sila ne wa'adi mutuwa ne to rabo samu ne lokaci sa'i yawa ka sa abin da nake so da kai duk wata hanya da ka sani a cikin garin Yola a kewaye ta a datse idan ku idan Zainab da duk wanda yake cikin motar nan immediately yanzu ka kamo su gaba ɗayan su ka kamo sunan tsohon kamfani na fata ka ji abin da na gaya ma ai akalla na kashe rayuka da wannan bindigar sun fi 20 kai maza ka ajiye wukar hannunka idan ba haka ba yanzu nan zan fasa maka kirji da wannan bindiga ba na tsoron mutuwa tun daga lokacin da matata Zainab ta guje ni na zina tsanin rayuwa cetar rayuwar iyayena zan tafi yanzu idan kika kashe ni kin taimaka mu saboda na yi mutuwar shahada haka ne amma ka sani za ka mutu ka bar yarka Anisa a matsayin mareniya ta Anisa ta zama yata bayan an faɗa min cewa ƙwayoyin halitta Allah Salmana aka zuba ma Zainab ta haife ta ni ko likita ya tabbatar min da cewa ba na haihuwa ba gaskiya ta faɗa maka ba ta faɗa maka ne haka kawai saboda ka fidda Anisa a cikin zuciyarka to menene ribar ta idan ta raba da Anisa kuɗi domin naira biliyan 7 ba kuɗi ne kalilan ba biliyan 7 ba ta son ta yi haɗaka da kowa akan wannan kuɗi ka yarda da ni zan taimake ka yarka ta dawo hannunka amma har sai Zainab ta cika ta min sauran kuɗi na da muka yi alƙawari da ita
to rabo samu lokaci sa'i. Kana nufin har yanzu baka yarda da ni bane? Ta zan yarda da ke bayan ga bindiga akan fuskana. Shin abin da ke faɗa min gaskiya ne? Haka ne. Ni ma ba zan taɓa yarda da kai ba saboda wuƙa ce a hannunka. Rabin jikina nakewa abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Hello ranki shi daɗe? Da fatan mun an yi nasara ko? Amina, mun yi nasara. Ina mijina yake? Gashi nan yana zaune kuma yana daure kamar inda kika tafi kika bar shi. Ki gaya masa cewa gani nan zuwa da iyayensa. To shikenan. Allah ya bada nasara sai kun iso. Da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabo jinin jiki na. Ki zo ki sake daure ni tunda kin ce mata ina daure. Kin san me yasa nake so ta zo ta same ina daure? Ban sani ba sai ka faɗa. Saboda in tabbatar da abin da ke faɗa min gaskiya ne. San gani idan Zainab ta fi son kuɗi akan iyayena. To rabo samu lokaci sa'i. Anya ba mu kai na ganganci fi sabilillahi. Ana gurin nayi ganganci mana da na kyale yarinyar nan ta fita. Amma ne mata kwatancen da mahaifinta yake. Ba sanin gari ta ba. Ni yanzu tsoro na Allah da ma'aiki ma Allah yarinyar nan kar ta je ta faɗa hannu marasa gaskiya yanda garin nan ya lalace ba kirki a rayuwar mutane yanda garin nan ya lalace yanzu. Raji'una inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke menene Hafsa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya me ya tsame ki aka? Gogo dazu da na fita na tare wani mai adaidaita sahu na hau. Ni dai na san muna tafiya lafiya kalau. Can ban san me ya faru ba sai gani na a cikin daji an daddaure hannayena. Na ga wasu kartun maza guda 4 a gabana. Daga nan da suka daddaure ni a jikin bishiyar bayan su kwance ne suka sani a cikin wata mota. Sai gani dai sun zo sun cillar da ni a kofar gidan nan. Gogo a gigice na tashi na shigo nan anya ku bara su sake. Subhanallahi. Kai da yadda aka yan garkuwa ne. Suka kama ki. Subhanallah. Kira mahaifinki. Kira shi maza maza zo ya tafi da ki. Kira shi. Ba a kin ta mutane jikin zabo. Hafsa. Kina ina ne? Dadi gani a gida wasu mutane ne su. Dakata Hafsa. Na san komai. Ka san komai dadi? Kenan ka san wayanda suka kama ni. Ban san su ba Hafsa. Amma yan garkuwa da mutane ne domin sun kira ni a waya. To me yasa suka sake ni kuma suka dawo da ni gida? Hafsa kuɗi suka bukata. Kuma kuɗin na basu. Shi yasa suka dawo da ke gida. Kai abba. Wannan lamarin fa akwai mamaki. Tsakanin kama ni da sake ni duka bai wuce awa 2 ba. Kuma ai masu garkuwa da mutane ba sa kawo mutum gida sai dai a je a karɓo shi ko kuma dai a tsince shi a wani wajen. Abba wa ka bai kuɗin ya je ya kai musu kuma a ina ya kai kuɗin? Hafsa yaushe kika fara aikin jarida ban sani ba. Zargi na kike ko kuma kina tuhuma na ne? Kai haƙuri kai na a kulle yake kuma a firgice nake shi yasa ka ji na ma wannan tambaya. To Hafsa ki kwantar da hankalinki tunda Allah ya sa kin dawo gida alhamdulillah. Kar ki sake fita ko ina. Cewa ne ki zauna a gida abinki ki saurare ni sai na dawo. To dadi, ina da kai lafiya. Amin Hafsa na gode. sun karɓi duniya cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mumbuman gamsu. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center. Wannan cibiya da kuka sani da shahara wajen ba da ingantattun magunguna akan matsaloli daban-daban tana ƙara albishir da kuma sanarwa al'ummar ƙasar Ghana
muna nan da ofishinmu a nan birnin Accra a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam nan gidan Hajiya Zainab mai albasa. Sai kuma ofis da muka bude a nan Kumasi Ababo number 2 gidan Sarkin Aski. Wannan cibiya na da babban ofishinta a cikin garin Kano a nan hoto da tsamiyar boka daidai asibitin Galula. Sai ofis ɗinmu da ke birnin tarayya Abuja a nan Light Camp Police Station bayan Fish Market nan Diesel Shelter Plaza hawa na 4 ofis mai lamba 36. Wannan magani na masturbation killing zaki yana magance dukkanin wata larura da wasa da al'aura haifarwa mutum. Wannan cibiya na bada magani bangaren ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection komai jimawa shi wato STD. Wannan shine ingantaccen maganin sanyi. Wannan kuma shine maganin ciwon mara lokacin al'ada. Muna aiki da tsari na zamani wato delivery service wajen aika magunguna ga kasashen da ba a samun damar aikawa a baya kamar su Libya, Cote d'Ivoire, Abidjan ko Europe duk muna aika sakonnin magungunan mu cikin ganganin lokaci da dar Allah subhanahu wataala. Wannan muna kiran shi prostate cleanser. Magani ne da ke magance dukkanin wata larura ta prostate da yayi datti ko ya tsuke ko kuma ya samu enlarge. Wannan magani yana magance shi wato ya zama idan ka zo tarawa da iyalinka ruwan sha'awarka baya fita da sauri, wannan maganin yana magancewa. Waɗannan kuma akwai maganin ciwon sanyi a cikinsu da kuma mini prostate cleanser duk ga mutanen da suke da matsala na al'aura kowace iri ce. Wannan shine sperm booster, magani ne da ke ƙara yawan 'ya'yan halitta da kuma volume na sperm ɗin mutum. Ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sai kuma waɗannan magungunan masu fama da matsala na premature ejaculation ko kuma rashin karfi ga ɗa namiji, wannan yana tasiri a wannan layin insha Allahu. Wannan ga masu fama da matsala na kankancewar gaba wato ga maza kadai. Wannan magunguna ana amfani da su tsawon sati 2 gaba ɗaya. Duk wata larura da kake da ita ta al'aura Allah zai yayi maka da Allah subhanahu wataala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kure wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes. Duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin karfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska. Duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iyanan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Tanim Hospital a saman Beni shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite daidai dangi flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntubar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode. Mun yi fa babban bako daga America, Dr. IJ Jepson. Kai, irin wani surprise haka? Wannan hazon ba da kenan. Yana ina yanzu haka? Yana waiting room. Idan ka ba da izini sai a shigo da shi. Sai Allah ka shigo min da shi. Ba damuwa. Okay sa. Ya sana yi murna sosai. Wow. Ranka yi daɗe gashi. Dr. Ahmad, how are you doing? I'm fine. I'm very well. You are highly welcome to Nigeria. Thank you, man. Welcome. Follow me now, please. No problem.
sa'i Sannu ba Alhaji. Ya jiki. Jidda. Yau ba zan sha komai ba sai bayan magariba. Amma me yasa ba za ka sha ba? Saboda cike nake da farin ciki da annashuwa. Sura kwana 3 zanga farin ciki na. To yanzu Alhaji shikenan baka son ita ka ta zo ta ganka cikin lafiya da koshin lafiya da kwanciyar hankali. Ana baka abinci kana kin sha. Ni na fi so ka ci abinci saboda ta zo ta ganka ras. Jidda. Rashi kyan gani ko rama ba shi yake damuna ba. Babban abin da yake damuna a ce farin ciki na ta zo nan gaba na ta tsaya. Ba zan iya sauko da kafafuwana in buɗe hannayena in rike ta ba. Idan ta zubar da hawaye ba zan iya sa hannuna in goge mata ba. Alhaji kenan mutum baya taɓa wuce ƙaddararsa. Idan da kuɗi zai yi maganin wannan lura da kake ciki, kana da dukiyoyi, kana da tarin kuɗaɗe, da sun yi maka magani. Da za a yi ranka daɗe, wannan shi ne Dr. IG Gibson, sannan kuma zo daga ƙasar Amerika, sannan kuma duk faɗin lafiyar Amurka babu wanda ya kai shi irin matsalar da take fama da kai ta shashin jiki. Sannan kuma ranka da ya ce in faɗa maka da cewa zai yi maka magani ka warke a cikin kwanaki 2 rak. Likita, nawa ne kuɗin da zan biya a min wannan aiki? Allah ya ce in faɗa maka akan cewa baya buƙatar ko sisi ga hannunka. Hasali ma ya ga wannan abu sanarwa ne a cikin intanet da kuma yi bincike akan tarihinka. Daga wannan lokacin ya jima a cikin binciken akan cewa ka yi rashi na matarka, sannan ka faɗa a cikin wannan duwar da ke ciki. Hakan ne ya sa ya kamu da tausayinka, don haka ya ce mu sanar da kai kyauta zai maka wannan aiki. Shi likita, wai baya jin Hausa ne in gaishe shi? Don kai wannan baya jin Hausa sai Turanci kawai. Sannan kuma a Amerika aka haife sa, can kammala dukkan wani karatunsa na likitanci. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah kai ne ku godiya. Lalle ni cikakken ɗan gata ne. Sa'ata ta yi. Saura kwana 3 ga yata. Kuma ga shi za mu magani a kwana 2. Yanzu zan iya taɓa yata da hannuna. Wannan wani irin farin ciki zan yi a rana. Ajin Allah, akka da yamma da zan Allah. Managos, yanzu a asibitin nan me hake ciki a halin yanzu? Alhaji komai yana tafiya daidai kamar yadda ka tafi kabar mu. Ina fatan banda ma'aikatan asibitin waɗanda na sani babu waɗansu mutane da ke kusantar Alhaji Salman. Alhaji babu, amma shahararren likitan nan Dr. IG Gibson ya kawo ziyara. Kuma na ga Dr. Ahmad ya kai shi har cikin aikin Alhaji Salman. Wannan ai tsohuwar magana ce, na san da ita. Dan ya ai shi Dr. IG din ya ce zai jarraba yi mishi maganin cutar ɓarin jikinsa. Amma cewa yayi sai bayan ya kammala wani bincike nasa. Sai dai kuma abin da bai sani ba, ni ne sanadin cutar Alhaji Salman. Sannan na so ka sani babu wani magani wanda zai iya warkar da shi a cikin wannan duniyar tamu. Sannan na so ku kyale shi, duk wani abu da zai ku kyale shi. Abu ɗaya shi ne kar ku taɓa yadda a ce za a fitar da shi daga cikin wannan asibiti. Sannan na so ku ƙara tsananta tsaro yadda ya kamata, kar ku yadda a ce wani mutum zai kusance shi. Ina fata ka fahimce ni. Malami an gama Alhaji. Rabin jikina nakewa, abin da rai ya rasawa, shi ke saka a takewa. Hafsa, tunanin me kike yi haka? Dan nan ba dole in yi tunani mai zurfi ba. Ai dole in yi tunani mai zurfi.
anya Hafsa mahaifin nan naki ko yana da gaskiya? Abin faɗe da jiyowa da suna tunani akan mahaifin nan naki. Gaskiya. Kin san fa an ce Halid zanen dutse. A baya fa yayi soyayya da mahaifiyarki. Shine har ya yaudare ta, yayi mata cikinki. Gashi yayi mata wulakanci da korar kare. Ya tozarta ta. Bai sake neman ta ba. Sai da yayi arziki. Ya zo yi hatsarin mota. Kuma likita ya tabbatar masa cewa ba zai ƙara haihuwa a doron duniya ba. Kin ga kenan yanzu ba dan Allah ya nadama ba. Saboda likita ya ce ba zai ƙara haihuwa ba dan Allah ya neme ki ba. Ki duba fa ki gani fitar da kika yan garkuwa suka sace ki kuma wa a yau din nan kuma ya sace karkoki kuma ya kawo ya dawo da ki. Anya baya wannan haramtattun kasuwancin nan shi ma baya yin ta kuwa? Anya. Gogo duk abin da kika faɗa gaskiya ne. Kuma buri ya kama da mutum. Ya kamata ne kwakwaran bincike don na gano gaskiyar Abba. To amma inda matsalar take shine ban san ta ina ne zan gano gaskiyar ba. Kin san kuwa an ce abokin barawo ne. Abokanan hulɗarsa da suke kasuwanci tare su zaki shiga jikinsu da dabara da wayo. Hafsa yarinya ce ke karama sai kin kwantar da kanki kin yi hikimomi na dabara irin naku na 'yan boko na yanzu. Ki shiga jikinsu ki gano kasuwancin da mahaifinki wani iri ne shi, menene shi, waye shi ma tukuna. Ba ko mai gugu. Lokaci yayi da zan fara tono sirrin da mahaifina ya binne a doron ƙasa. Abin faɗe da jiyowa da su mutum yayi sabo. Jinin jikina ba a kimanta mutane. Haba Mama Dillaliya, don Allah ki kwantar da hankalinki ki saki jikinki. Ba fa abin da zai faru, ya kika yi haka ne ne. Haba Hajiya, ya za a yi in saki jikina in kwantar da hankalina bayan ban ji muryan Hafsa ba. Kuma bayan na gaya miki irin mafarke-mafarken da nake yi. Haba Mama Hafsa, ai shi mafarki ba gaskiya bane. Wani lokaci sa abu a rai shi ke ka dinga mafarki marasa daɗi. To, yawwa shi kenan. Ta faru ta karewa yan wani dami ɗaya sata kin ga gashi nan Alhaji ya kira. Bari. Rabin jikina. Hello? Alhaji? Haba Alhaji. In ta kiranka amma ka ki ɗaukar waya don Allah don Annabi me haka kuma? Don Allah Hajiya ki haƙuri. Yanzu haka muna kan hanya. Sai da na yi parking sannan na ɗaga wayarki. Ki yi haƙuri ina cikin wani cakwakiya ne in gaya miki. To ai kai dama kullum a cikin ta kake. Kai ai kullum a cakwakiya kake baka rabuwa da ita. To shikenan yanzu ina yar taka. Ga ta nan kusa da ni na gaya miki yanzu haka muna kan hanya ne na zuwa airport za mu hawo jirgi mu dawo Kano. Kaga mamanta ce ta zo ta kasa haƙuri ta jira ta kira ta ya fi so shurin mashaƙi. Ta kira ta wallahi ba adadi ba ta same ta ba shine hankalinta ya tashi ta taso ta zo har gidan nan take so ta ji yaya ake ciki. Yanzu ba a Hafsan waya su magana da mama. To ga ta nan mutane maman ki cikin zabo zane shi yake yin ne sai da su sila ne. Wallahi mama ki hakuri tunda muka tafi Yola ne waya na babu caji. To yawwa hankali na ya kwanta yanzu tunda na ji muryanki. To ya kika samu kakan taki? Wallahi tunanin lafiya kalauta ma ce a gaishe ku. Muna amsawa. To me abba na ke magogo? Goma ta arziki sai na zo zaki ji cikakken bayani. To shi kenan Allah da ke lafiya. Allah da ku lafiya. Daji, ka dan burge ni da ka kyautata wa kakata. Tukuna ma sai babban buri na ya cika. Zan ɗauko ta in dawo da ita Kano kusa da ki rinka ganin ta tana ganin ki don in samu kyakkyawan farin cikin ki. Dadi menene babban burinka? Hafsa, sai burin na ya cika to sannan zaki san shi. Jinin jikina ba a kinta mutane jikin zabo zane shi yake yin ne sai da su sila ne wa'adi mutuwa ne to rabo samu ne.
Tsagwarar tsabar tsantsar tsangwama gami da kuma tsegumi kan jawo dambarwar kace na ce tare da fadawa halin kaka na kai. Shi kuma riko gami da kullaci kan sa a shiga halin da na sani. Bello. Zauri Bello ka ba su ruwa mu tafi haifa. Yayin da halin ko in kula ke sa a fada rayuwar da ba mafita. Jauro yanzu ne ya shiga dau a tada wuka ya fita da gudu. Rayuwar dan madara. Ya ba kuma sai ka je gidan munafikai. Duk ku fito. Kai duk waje. Ke ba za ki fito ba duk daren duniya. Na ebo ki ma a can gidan ku iyayen ki aka suke miki. Iska kaka na kai suke a gidansu. Ya naga sai kallon ta kake ne kan mai gida? Yau ke banda abin ki wannan na san ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa'e! Ci gaban shiri ta su Tahir Ibrahim Gadara. Kaga Allah yi babu inda zaka ji in dai kaga ka fita kafa ta kafa ka shiga zan dauko mahaifi sai dai mu tafi tare. Nan fa daya an zo wajen. I love you. Inna lillahi wa inna. Rayuwar dan madara. Maganar da ka gaya mata zaka fara aure. Shine na zo in ji hujja. Labari da kuma tsarawa Isa Sani Muhammad. Kun san da ba kaida ta ko? Auren zumunci nake yi, shi zan ba daya cikin. Zaba ka darje. Ai na zaba. Ke na baki shi. Sai ki yadda. Gaskiya ni ba na son shi wallahi akan na aure sai dai in ban maka gidan. In dai ina raye da raina wallahi ba fashi sai an yi wani auren. Wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba. Lallai da matsala. Daukar nauyi Mufid MI Dala, manajan shiri Adam sai ka shana. Mani na daina cin imami a gidan. Gaskiya. Da me kika ce kawo? Shiri ne mai dogon zango wanda zai dinga zuwar muku a YouTube channel mai suna Rayuwar Dan Madara TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me da Allah kake ta kira na ne? Kin ma manta da maganar baba ke da yake zabi daya a cikin ku. Au. Shi Ummi. Cikin bari. Kwarai ko mami. Ki matsala ta da ke kenan. Oke haka ce? La haɗila ta Rayuwar ɗan madara. Wannan shiri zai dinga zuwar muku ne a duk ranar Laraba insha Allahu da misalin karfe 8:30 na dare.